DJ. Na ce a tsaya a tsaya, na ce a fara. Thank you. Aisha Bello, DJ Begida. DJ Hausa Begida, thank you. Aisha Bello, please show me the Allah, this is you. DJ Mercedes.
a gurguje za mu gayyaci wannan shahararriyar da wanda aka sata a wannan shiri na kwana 90 ko wanda ta aka ganin ta a gidan talabijin na Arewa 24 matan gwamna don Allah ɗan ke shirya minti ke makata don Allah ne su samu ya kake ne don Allah minti don Allah muna da